أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 15 ga watan 20 ga watan Al-Muharram shekara ta 1448 wanda ya zo daidai da 5 ga watan 7 miladiya ta 2026. Majalisin mu na karatun littafin Gadiqus Salihin ila Rabbil Alamin na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Za mu tashi fadlul adhan, falalan kiran sallah. Asalin al'adhan shi al'ilan, shila. Idan balarabe ya ce an azantar da kaza, to shine an shelantar da kaza, kamar da Allah ya ce wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Allah madaukin sarki da manzo sun shelanta cewa suna yin baram-baram da dukkan mushrikai. Da haka babban manufar al'adhan kiran sallah shine a shelantawa mutane cewa lokacin sallah yayi, lokacin sallah ya shiga. Wannan kuma shine babban aikin ladan. Shi ladan aikinsa mafi girma shine ya sanar da mutane cewa lokacin sallah ya shiga. Shi yasa manzo Allah ya ce al-imamu damin wal mu'adhdhinu mu'tamin. Manzo Allah ya ce liman shine milamani da ke ɗauke wa mutanen bayansa abin da ya faru a sallah wadda suka bari wadda ba rukuni ba. Shi kuma al-mu'adhdhin mai kiran sallah mutamin wadda mutane suka aminta da shi ne cewa lokaci ya shiga zai ke sanar da su. Amma shi jiyarwa da ladanai ke yi a wasu masallatai idan liman ya faɗa sai wani ya jiyar, shi wannan wani abu ne da bukata ce ke kawo shi. Idan muryar liman ta wadatar da jiyar da mutanen da ke bin shi sallah, to babu bukatar wani abu ya daga murya. Idan kuma muryar liman ba ta isarwa, ba ta wadatarwa, to anan ne wani zai zo ya jiyar a madadin liman. Allah ya sa mun gane. Na farko, al'adhanu ajruhu azimun wa thawabuhu jalil. Malika abu na farko da ya kamata mu sani shine kiran sallah ladan shi yana da girma a wajen Allah, kuma sannan ladansa yana da gwaggwaban lada. Fi sahihain an Abi Hurairah radiyallahu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda yake cewa lalle tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu an-nasu ma fi nida'i, inda a ce mutane sun san irin gwaggwaban ladan da ke cikin kiran sallah. Rashin sani yasa ba ma da ginginiya muke barin wasu ɗaiɗaiku kullum su kiran sallah. Da ce mun san irin ladan da Ubangiji ke bada wa mai kiran sallah a lokacin da ya kira sallah, wasaffil awwali, da kuma ladan da Ubangiji ke badawa a lokacin da aka samun sahun farko. Idan za a yi sallah akwai sahun da ke bayan limami kai tsaye, daga liman sai wannan sahun, to wannan shi ake cewa sahun farko. A maza ya fi kowane sahu lada, a sahun maza ya fi kowane sahu lada. Sai manzo Allah yake cewa khairu sufufin rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin sahun maza a sallah da suke da liman shine sahun farko na maza ya fi alkhairi, ya fi albarka. Mafi sharrin sahun maza shine sahun ƙarshe, saboda yana kusa da mata. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maza da mata tare suke sallah masallaci guda, kuma babu shinge da yanzu ake sawa a masallatai na rabi tsakani. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan shingen. Kofar shigowar mata daban,
kofar shigowar maza daban, maza suna jikin annabi, mata suna bayan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. to sa manzo Allah ya ce mafi alkhairin sahu na maza shi na farko, mafi sharrin sahun maza shine sahun karshe don kusanci da yake da mata, mafi alkhairin sahun mata shine sahun su na karshe don ya nisanta da maza, mafi sharrin sahun mata shine sahun farko don yana kusa da maza. to shi sa manzo Allah ya ce da a ce mutane sun san irin gwaggwaban lada mai dimbin yawa da Allah yake bayarwa ga jama'ar da suka yi sallah a sahun farko, sahun da ke bayan limami dab, thumma lam yajidu illa an yastahimu. manzo Allah ya ce kuma sai zama babu yadda za su yi, sun yi kokari su ga sun samu sahun farko, to an zo duka an cika kofar masallaci kafin lokacin sallah yayi, a buɗe masallaci mu 80 90 100 200 mun zo mun cika bakin masallaci saboda kowanmu yana so ya samu sahun farkon, ya zama ba yadda za a yi, kowa ma yana kwaɗayin. manzo Allah ya ce to in ya zo ba yadda za su sai dai a yi ƙuri'a, illa an yastahimu alaihi lastahamu, ya zama ba yadda za su yi sai dai a yi ƙuri'a. to manzo Allah ya ce wallahi ladan samun sahun farko ya kai a masa ƙuri'a. wannan yasa Mawthali Semin alaihi rahmatullah wani ya masa tambaya cewa idan ya zo sahun farko, in ya zo sallah yana sahun farko, da ya juya baya kuma sai ga mahaifin shi a sahu na biyu, shin ya halatta yanzu ya fita a sahu na farko ya koma sahu na biyu don ya ba wa mahaifin shi sahun farko? ya halatta ba. ya ce idan har kai shi yaron baligi ne, ya to ya tsaya a sahun farkon shi ya fi dikte ba wa bansa. saboda me yasa? annabi ya ce da an san ladan da ƙuri'a za a yi, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna, da baba da su ake su dinga riginginiya ai, baba yana nema yaro yana nema. sai ce amma idan baban ya ga in ya gan shi bai fita ya bashi wajen ba zai iya jin ba daɗi ko zai iya jin wani abu na zafi a ransa, ya ce anan yana iya haƙura ya ba wa mahaifinsa wajen dan kada mahaifin ya ji zafin abun a ransa. an gane wasan nan, wanda kuma yake nuna maka halaccin ƙuri'a a musulunci. wannan ƙuri'a da ake daddangwalawa a zaɓi shugaba da ya dace, ko ƙuri'a ko shugaban da ya ba da kuɗi idan masu zaɓen kuɗayayyu ne, wannan ƙuri'a da yake daddangwalawa musulunci ne. yanzu kaga a nan hadisin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da ƙuri'a a musulunci, illa an yastahamu, in ba su samu da ba illa an yastahimu, ba su samu da sai su yi ƙuri'a. annabi ce aka yi ƙuri'a akai, kenan manzo Allah ba da mai ƙuri'a. a cikin surati al-imran da Allah madaukin sarki yake magana akan nana Maryam lokacin da Hannatu ta haife ta, ayyuhum yakfulu Maryam, waye tsakanin su mutanen da suke abokanan Imran, baban nana Maryam, mijin nana Hannatu. lokacin da ya rasu nana Hannatu ta haifi nana Maryam, sai ake tunanin yanzu waye zai dauki ɗawainiyar nana Maryam, waye zai rike ta, waye zai girmar da ita. sai duk mutanen masallacin da yake baban da shi ne limamin masallacin, baban na Maryam din, sai ake tattauna to waye zai rike na Maryam, ayyuhum yakfulu Maryam, waye ne zai dauki dawainiyar kula da na Maryam. to daga ƙarshe dai sai Allah madaukin sarki ce a sayan alƙaluma a sanya cikin ruwa, wanda alƙalamin shi ya tsaya a cikin ruwan bai kwanta ba, to shi Allah ya zaba ya rike na Maryam ya dauki dawainiyarta. to sai zama annabi Zakariya ai shine magana take akan shi. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam sai aka yi ƙuri'a, aka ce to yanzu a tsayi da alƙalami a wata riwaya kuma a sa alƙalami a hanyar tafiyar ruwa. Allah wanda sarki anan zai zaba mana waye Allah ya zaba ya zan marikin na Maryam. sai aka ce to farko da a tsayi da alƙalami, duk wanda alƙalaminsa ya faɗi ba shi Allah ya zaba ba, wanda alƙalaminsa ya tsaya a cikin ruwa bai kwanta ba shi Allah ya zaba. da duk mutanen suka zo yan takarar suka tsaye da alƙaliman su na kowa aka sake sai ya faɗi, na duk wanda aka sake nashi sai ya faɗi, na annabi Zakariya shi nashi ya tsaya bai kwanta ba. da aka yi wannan sai wasu suka nuna rashin gamsuwa da wannan ƙuri'ar, to sai aka ce to yanzu a sanya alƙalami ya zama wadda alƙalamin shi ke tafiya da tafiyar ruwa shi Allah ya zaba. sai zama alƙalamin annabi Zakariya da kowa ya kwantar da alƙalaminsa, hanyar da ruwa ke bi nan alƙalamin annabi
nan alƙalamin annabi zakariya ya dinga bi nasu kuma yake koma da baya. Nan ma wasu suka ce ba su yadda ba, suka ce to sai dai wanda nashi ya juya da baya, a ruwa na tafiya ta wannan hanyar wanda nashi yake juyawa da baya shi Allah ya zaba. Annabi zakariya aka sake sawa nashi ya juya da baya, nasu ya dinga tafiya ta hanyar ruwa. ne yasa suka haƙura suka ba annabi zakariya riƙon na maryam. Ai shine ma Allah ya bamu labarin cewa annabi zakariya ya zo ya same ta tusalli fil mihrabi anna Allah tusalli fil mihrab qala anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna raziqu man yasha'u bighairi hisab. Ya zo ya same ta a wajen sallar ta yace ya maryam ai na kika samu wannan abin da ba a samu a wannan lokacin, tace huwa min indillah, daga Allah madaukin sarki yake inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. hunalika da'a zakariya rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a fanadahu malaikatu qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi kalimatin min ismihi Yahya. Allah yana maka bishara da samun da annabi Yahya. Da haka wannan yana maka ƙuri'a mataki na biyu. Ga misali na uku, annabi Yunus alaihi salatu wassalam, kai da Allah ya bamu labari cikin Qur'ani cewa ya nemi mutanen garinsa su miƙa wuya su musulunta, sai suka yi taurin kai. Yayi wa'azi ya ja hankali, mutane suka yi taurin kai, suka ɗan yi nauyin karɓar musulunci. Sai annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya zuciya, da ya zuciya sai ya ce bari ya ma bar musu garin tunda sun yi musulunta. To shi Allah madaukakin sarki ya bamu labarin cewa faltaqa mawlhutu wa huwa murim walaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi ba'thun. Annabi Yunus ana tafiya an hau kwale-kwale, asalin yadda aka yi fada cikin ruwan kenan. Ana tafiya an hau kwale-kwale an zo tsakiyan teku, kawai sai kwale-kwale ya kakare. Mai jirgin ruwa ya ce jama'a nauyi ne sa kwale-kwalen nan ya makale. Kwale-kwale ya gaba yaƙi, ya yi baya yaƙi. Sai aka ce to yanzu abin da za a yi, kayan da ke cikin kwale-kwalen gaba ɗaya a zubar da su a cikin ruwa, mu mutane mu ƙarasa inda za mu je. To shi kuma annabi Yunus da ya tashi hawa kwale-kwalen sai zama ya hau kwale-kwalen 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa sai suka ce to ai asalin buƙatar da ta fidda mu daga garinmu zuwa inda za mu je ai wayannan kayan ne, in za a kwashe su a zuba su a cikin ruwa to me amfani tafiyar ta ya zama babu. Sai annabi Yunus ya ka shawara, kuma duk mutanen kwale-kwale sai ce abin da ya kamata ya shi a yi ƙuri'a. Duk wadda ƙuri'a ta fada kan shi to shi za a jefa a cikin ruwa, kwale-kwale tafi. Asali annabi Yunus mutum ne mai kiba, yana da jiki sosai. To da aka yi ƙuri'a a karan farko sai ta fada kan annabi Yunus. Sai mutanen kwale-kwale suka ce a ba za a jefa annabin Allah a cikin teku ba. Ya za a yi? Kuma shi kawo shawara. Ya za a yi? Sai aka ce a sake ƙuri'a. Aka sake ƙuri'a ta ƙara fada kan annabi Yunus. Ya ce ba matsala, ni barin fada cikin ruwan ku tafi. Suka ce a ba za a yi haka ba, a sake na uku. Aka sake na uku, ƙuri'a ta ƙara fadawa kan annabi Yunus. A nan ne yasa annabi Yunus ya fada cikin kogin da Allah sai ce faltaqa mawlhutu. Yana fadawa cikin ruwa, wani katon kifi shark ya bude bakinsa, kawai sai ya haɗiye shi. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba dan ya zan mai yawan tasbihi ga Allah ba, la labitha fi batnihi ila yawmi ba'thun, da zai zauna a cikin wannan kifin ya rayu har zuwa ran tashin kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu labarin yadda Allah sarki tana da mala'iku akan annabi Yunus. Mala'iku suka ce ya rab, akwai ni bawanka Yunus ibn Matta, a lokacin da a baya muka ji tasbihin shi yana wucewa da murya madaukakiya, yanzu kuma ya Allah sai muke jin tasbihin shi murya ƙasa. Ya Allah ko me yake faruwa da shi? Allah ya fi sanin halin da annabi yake ciki ai. Sai Allah ya ce ai ga abin da ya faru. Da haka na sa shi a cikin wannan kogin ne, a cikin wannan kifin ne dan wani hikima irin tawa. Da haka can Allah madaukakin sarki sai ya ce to fataqamal hut. Allah madaukakin sarki ya ce kifin bayan ya haɗiye shi, sai Allah ya ce kifin ya je bakin gabar kogi ya amayar da annabi Yunus. Kifi ya je bakin gabar kogi ya amayar da annabi Yunus. Manzo Allah ya ce a wani wajen da kaman kankana, mun san kankana ai,
wajen da kankana ta fi ta yi yaɗo an ta amayar da annabi Yunus alaihi salatu wasalam. Kaga wannan ma ya ƙara tabbatar mana da ƙuri'a a musulunci. Da haka ƙuri'a musulunci ne idan za a yi free and fair election, in za a yi ƙuri'a ta adalci ta tsoron Allah babu zalunci, a bar talakawa su zaɓi wanda suke ganin zai kyautata musu, wanda ya faɗi ya haƙura. To manzo Allah yake cewa inda a ce mutane sun san ladan da ke cikin sahun farko, kuma ya zama ba yadda za a samu sahun farkon nan sai an yi ƙuri'a, annabi ya ce to wallahi ya kai ƙuri'a a kansa. walau ya'lamuna ma fi tahjir, manzo Allah ya ce da a ce mutane sun san abin da ke cikin ladan da Allah ya ajiye masammako zuwa sallah. Sallah asbahi ya zama ka fito da wuri, kar sai an kabbarta sallah zaka zo. Sallan azhar da kai za a fara sallah, sallan la'asar da kai za a fara, sallan magriba da kai za a fara, sallan isha'i da kai za a fara. Wannan shi yake ci a tadkir, sammako zuwa sallah. Shi yasa cikin magabata an taɓa yin wani cikin magabata ya ce ya yi shekara 30 cikin tabi'ai, shekara 30 ya ce babu sallah ɗaya da bai samu kabbaran harma tare da liman ba a shekara 30 a jere, kuma babu ranar da ba sahun farko yake ba a wannan shekara 30 din a jere, ko kwana ɗaya ba a samu an yi misin ba. Akwai wani cikin magabata da wani kullum in ya zo masallaci sai ya samu wannan tabi'in a sahun farko, sai ce sai na gane yaushe ke zuwa masallaci a sallan asuba ne, ya ce sai na gane yaushe ke zuwa masallaci. Sai ya shi wancan wanda yake so ya ga aikin da wanda yake, sai ya rage lokaci kamar irin ka ce awa ɗaya a lokacin da ya saba zuwa. A lokacin misali ka ya saba zuwa karfe 5 sai ya zo karfe 4, a zuwan shi karfe 4 ma ya tarar da wannan mutumin a inda yake zama a zaune. Sai ya ce okay to yana zuwa kafin 4 kenan, sai ya ce zan ƙara rage lokaci gobe. Sai ya zo kamar 3, sai ya same shi a wannan wajen yana zaune, kuma sai ya tsaya yi tunani wai idan muka isha baya fita ne, sai gan an isha yana tafiya gida, tare za a tafi da shi da a tafi gida. To yaushe yake dawowa? Sai ya ce bari ƙara rage lokaci in gani. Ya ƙara rage lokaci ka ce kamar ya zo kamar karfe 2, sai ƙara ganin shi a wannan waje yana zaune yana ta ambatan Allah. Sai ce bari ƙara rage lokaci, ya ƙara rage ya zo kamar karfe 1, ya ƙara ganin shi a wurin. Sai ce to yanzu abin da ya kamata in yi shine in zauna a bakin masallaci in ga yaushe yake shiga annai sallar isha'i. Ashe shi wannan bawan Allah saboda kwaɗayin sahun farko da kuma kwaɗayin ganawa da Allah da daddare, idan aka yi sallar isha'i zai tafi gida, daga ya je gida zai ci abinci zai kintsa, daga ya kintsa ba bacci zai a gida ba, kawai zai ƙara dawowa masallaci ne zauna har a yi sallah asubahi sannan ya fita ya koma gida. Kamar ka ce idan aka yi sallah 8 ya tafi gida 8:30 ko 9 zai ƙara dawowa masallaci, ba zai fita a masallaci sai an yi sallan asubahi ya gama azkar ɗinsa ya koma gida, sannan sai yi bacci da safe bayan ya rana ta fita yi warhansa, sai yi bacci don kare dinga asarar dare da irin albarkar da ke cikinsa. Yasa manzo Allah ya ce da mutane sai ladan da ke cikin sammako zuwa sallah lastabaqu ilaihi, manzo Allah ya ce da sun dinga rigingeniya zuwa sallah da wuri. Da ina kokarin ya zama wani ya zo masallaci karfe 12 ba, in Allah da ni 11:50 zan zo. Da haka da mun dinga wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, da mun dinga rigingeniya ya zama na riga ka zuwa, ka riga zuwa, na riga ka zuwa, na riga ka zuwa. Wa ya'lamuna ma fil atamati, manzala ce kuma da mutane sun san irin tarin lada da tarin albarka da ke cikin sallar isha'i a cikin jam'i, da mun san irin ladan da ke cikin sallar isha'i a cikin jam'i. Salloli guda biyu manzala ce suna matuƙar wahalar da munafikai. Aqallu salati al munafiqin salati subhi wa salati isha'i. Mafi wahalarwa, sallah mafi wahalarwa ga munafikai ita sallar asbahi da sallar isha'i. Asbahi bacci ya dauko daɗi, isha'i an gaji, kuma da asbahi kaga da daddare ake ba a ganin mutane sosai, ba a gane waye wannan, musamman lokacin da ba irin mutace irin na lantarki ne yanzu. Isha ma haka ba za a gane waye ya zo waye bai zo ba. Allah ya ce munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum
sai shi na fiki sallar da ya so yayi da ana kallon amma asbahi ba zuwa sai ai wani in ma baka zo ba za a gane ba. Yasa manzo Allah ya ce da mutane su irin gwaggwaban lada da ke cikin samun sallar isha'i a cikin jam'i wasubhi da kuma samun lada na jam'i a cikin lada da ke cikin samun jam'i na sallar asbahi la'atauhuma walau habwan. Manzo Allah ya ce wallahi da mutane ku sun taho suna rarrafe. Alhabu shine ka dinga tafiya gwiwoyinka a ƙasa hannayenka a ƙasa, wato ko da a ce baka da lafiya, ko da a ce baka da kafa, ko da a ce kai gurgu ne, da ka sallarin da ke ciki da za ka rarrafa daga gidanka ka zo ka samu sallar asbahi, ka zo ka samu sallar isha. Abdullahi dan Mas'udu yace Musa abban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace da a ce kun ga mu, yana ga tabi'ai, idan ɗayan mu bai da lafiya lokacin sallah ta yi, yace za a samu wasu 'yan masallacin su je gida, ba fa ka iya tafiya, ba ka iya fitowa, za su ciɓo ka a kafaɗa su kawo ka sallar jam'i. Yace sallar jam'i sunnar annabinku ce, yace inda ku kun batta da kun ba sunnar annabinku. Yace haka za ka ga mutum, yace babu wanda za ka ga yana yin nauyi ma zuwa sallar jam'i, yace sai munafikin da kowa ya san munafiki ne. Amma duk mutumin da an san ba munafiki bane, yace zaka samu wani ya dafa kafadar wani, ya dafa kafadar wani, an dauko shi a kafada, an zo an saka shi a cikin sau, an rike shi, an yi sallah da shi, idan an gama sallah kuma su kara ciccibar shi, su kara maida shi gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba manta ba, lokacin da manzo Allah ya jinya rasuwarsa, sai na Abubakar Siddiq ya ma fara limanci masahabbai, kawai sai ya zama da sayyidina Ali da wani cikin sahabbai sai suka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafaɗar su, aka fito da manzon Allah aka kawo shi masallaci. Sai ya zama da aka kawo shi kuma Abubakar ya riga ya kabar sallah an fara, da suka zo da manzon Allah suka ajiye shi a hagun Abubakar, kenan Abubakar yana daman annabi. A take manzon Allah ya karɓa limancin, Abubakar ya koma mamu, annabi ya zama liman. Annabi ma da bai da lafiya fa an kawo shi masallaci aka faɗa yi sallah da shi. Aisha ta ce akwai ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya a jinya da zai rasu, da lokacin sallah aka kira sallah yana kwance, hadisi na Bukhari ta ce sai muga manzo Allah ya yunkura zai tashi, dan wannan yunkurin da yayi ga jinya ta ce manzo Allah ya suma. Ta ce muna da qirab, muna da irin salkan nan da muke zuba ruwa mu rataya a jikin garu, ta ce muka dauko muka zuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jikin shi can, ta ce sai manzo Allah ya farfado, da ya kara yunkurawa zai tashi sai ya ƙara suma. Ta ce sai mu ƙara ɗauko wannan sarkar mu ƙara zuba mishi ruwan. Ta ce haka muka ya sai da muka zuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sab'a qirabin, salka guda 7. Manzo Allah ya ga ba zai iya fita ba sai ya ce muru Abubakar fa yusalli bin nas, ku ga sai na Abubakar sai ya sallah ga mutane, ba zan iya fitowa ba, ba zan iya ba. Aisha a wajen sai ta yi wani target, ka san mata komai sai sun yi kishi ai. Hafsa tana tsaye sai ta ce ya manzon Allah, Abubakar ne zai yi sallah ko Umar? Aisha fa wai dan annabi ya ƙara maimaita abin da ya faɗa kan babanta, dan ta nuna Hafsa cewa babanta ya fi babanta. Ta ce a'a, annabi ya ce a'a, cewa na yi muru Abubakar fa yusalli bin nas, ko umarci Abubakar ya sallah ga mutane. Hafsa ta ce Hafsa ma ta ce ya maza Allah, Umar ne zai mutane sallah ko Abubakar? Sai maza Allah ya ce Allah da manzo ba sa son kowa ya yi sallah da mutane sai Abubakar. Manzala sai ya ce inna kunna sawahibu Yusuf. Manzala ya ce ku dai mata wallahi kuna da damuwa, ku ne dai dama abokanan harƙallan annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kuma ta ai da mata aka ba su wannan wa fa kullu wahidin minhunna sikina wa qala ukhruj alaihin, ce da ku aka yi amfani aka annabi sanadiyar ku ne aka annabi Yusuf prison, sanadiyar ku ne. Manzo Allah ya ce Abubakar sallah ga mutane. La tahuma wa habwan, da an zo kura rarrafe. Na biyu al mu'adhdhin lahu mithlu ujuri man salla ma'a, duk mutumin da ya kira sallah sai muka zo muka yi sallah a masallacin nan, sanadiyar kiran sallah shi da muka ji, idan mu miliyan muka yi sallah, dukkan mu miliyan nan Allah zai ba wa wannan ladan sallan mu, kuma shi ma a bashi ladan sallar su, kuma ba mu ladan sallan mu. Idan muka zo mu miliyan 1, idan lada ɗaɗɗaya za a ba mu,
shi ladan din za a bashi lada miliyan 1 namu, ladan nashi sallar ɗayan a ƙara bashi, kuma mu ma a ƙara ba mu ladan sallar mu. Me yasa ka zo? Kiran sallan shi ne ya kira ka, shi ne man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Mazala ya ce duk mutumin da ya kira wasu zuwa ga aikata wani alkhairi yana da lada kwatankwacin na wadda suka aikata wannan alkhairin tare da shi. Ai shi ya kira ai. Rawat Tabarani wa Sawal Albani an Abi Umama qala, Abi Umama yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'adhdhin, mazala ya ce mai kiran sallah fa yughfar lahu mada sautihi, ana gafarta mashi zunubin iya inda nisan muryan shi ta ji. Idan yanzu na ce Allahu akbar sai muryata ta je ƙarshen kwalta, to yanzu ladan da za a gafarta min na zunubai na za a ɗauki yawan ziniya da girman ziniya da ya kai daga nan zuwa ƙarshen kwalta duka a yafe min. Wannan kuma amma ana magana banda mukabbirat saut, ana magana normal muryan mutum inda za ta ji. Wasu malamai suka ce alfarmar ubangiji Allah ba marwacin lada bane, alfarmar Allah ko da ma a ce da live speaker kai amfani, iya inda muryarka ta je din nan iya girma da yawa da faɗin zunubin da Allah zai yafe maka. Kaga inda a ce mun san wannan ladan da ba za mu na barin su mala isa kullum su za su daga mun tashi karatu su an shi mana speaker ba laifin mu bane, karatu ne ya kawo mu. Kaga ya tashi ya zauna hayar da gama je wajen fa'ida ya koma ya kwanta, ya ji an zo karatun su. Da haka sai ya zama kullum kana cikin kan samun ka kara zinubai, ka kira da asbahi, ka kira da azhar, ka kira da asar, ka kira da magariba, ka kira da isha'i, duk inda muryarka ta je iya nisan muryarka iya girman zunubin da Allah zai yafe maka. To muƙaddara ka kira da asbahi an yafe maka, ka kira da azhar an yafe maka, tsakanin azhar zuwa la'asar kuma sai baka yi zunubi da ya kai wannan girma ba, kuma gashi ka kira sallar. Kaka za a yi Allah madaukakin sarki ba zai taɓa barin ka haka ba. Malamai suka ce Allah madaukakin sarki zai canza maka wannan kankaran zunuban ya koma kuma a baka lada gwargwadon wannan girman zunubin da za a yafe maka inda akwai zunubin. Misali yanzu na kira sallah muryata ta je zuwa ƙarshen kwalta, in ina da zunubi za a yafe min daga zuwa ƙarshen kwalta, ba ni da, to za a ba ni lada da girman sai kai daga nan zuwa ƙarshen kwalta. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra, Allah madaukin sarki ba zai zalunci wa gwargwadon ƙwayar zarra ba. In akwai zunubi a kanka idan babu kuma a lafta maka lada. Allah ubangiji ka bamu. Mazala ya ce ajru bismillah, ladan mai kiran sallah bayan wannan zunubin da za a kankare masa, wa ajruhu lada kuma da za a bashi mithlu ajri man sallama, za a bashi ladan gwargwadon yawan sallan mutanen da suka yi sallah da shi. Idan yanzu mutum miliyan ne suka yi sallah da kai a kiran da kai, to za a baka ladan mutum miliyan 1 kuma su ma za a ba su ladan su. Idan kuma kiran sallan kai sai ka tafi fa, Allah maɗaukin sarki zai baka dan sanadiyyar kiran ka ne suka zo masallacin. Shi yasa amma malamai suke karhanta wanda ya riga yayi sallah ya zo ya kira sallah. An fi so wanda bai yi sallah bai kira sallah, saboda shi bai cikin wanda ake kira. Yanzu kiran da yake ana so ya kira kansa ne ya kira kuma wanda ba su sallah ba. Shi yasa ma Ibn Baz ya ce idan yanzu ana kiran sallah, manzo Allah ya ce idza adana al-mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Manzo Allah ya ce idan mai kiran sallah ya kira sallah ku faɗi ku firi halihi. Idan ɗayan ku yayi sallah a gidansa ko a shagonsa sai ya zo wucewa sai ya ga masallaci za su yi sallah, manzo Allah ya ce yusalli ma'am takullahu nafila, yayi sallah tare da su za ta zama masa nafila. Yanzu anan tunda shari'a ta baka dama ka sake sallah da su, to ya halatta ka ƙara amsa kiran sallan su ko da kuwa sallar da zaka yi su nafila ce ba farilla ba. An gane me na faɗa kuwa? Ba gane ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan kai sallah a gida
ba a jam'i ba, ko kai sallah a shagonka ba a jam'i ba, manzo Allah ya ce sai ka samu kuma yanzu ga nan masallaci za su yi sallah a jam'i, annabi ya ce ka sake sallah tare da su ta kullahu nafila, sallar da kake a masallaci da wayannan mutanen za ta zama maka nafila. Kenan manzo Allah ya baka dama ka sake sallar azhar da ka riga ka yi ta a gida. To abin da nake faɗa shine yanzu na farka a bacci na rana sai ido na ya nuna min kaman karfe 1:50 ne, ashe 12:50 ne. Kaga kin na riga na san sallah masallaci, sai ne sallan azhar dina a gida, ina sallama kawai sai na ji an fara Allahu akbar Allahu akbar, ai manzo Allah ya bani dama in zo ƙara bin sallah ai. To yanzu wannan kiran ina ciki tunda shari'a ta bani dama in sake jam'i tare da su. Amma idan ka riga ka yi sallah jam'i a wani masallaci, an hana jam'in sallah ɗaya jam'i biyu, to yanzu a nan ba za ka amsa kiran ba tunda ba ka cikin wadda ake kira. Kiran ai cewa ake hayya ala sala, ku taho zuwa sallah, hayya ala falahi, ku taho zuwa babbar rabo. Kai ka riga ka yi sallar baka ciki, wannan rabon kai ka riga ka samu baka ciki, da haka wannan amsawan kai ba ta kanka. Wani ma? Nan ba na uku. Abin da malamai suka ce idan kana bin limami sallah sai ka ga fatiha shi laysat mustaqima, fatiha shi ba tsayayya ba ce, ba ma amfanin ka tsaya ka ci gaba da yin sallah. Limami ne ka zo yana alhamdulillahi, ba na faɗa ka kalla alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ghairil maghrubi wala rallin misali, sai ka sallame ka fita. Ko kuma kaga irin limamin fijo din nan ne yana sallah la yutimmu ruku'uhu la yutimmu sujudu, manzo Allah yake cewa la salati liman lam yuqima sulbuhu fi ruku'i was sujud. Manzo Allah yace babu sallah, watan Abi Dawud, babu sallah ga dukkan mutumin da bai miƙar da gadan bayansa a sujada, bai miƙar da gadan bayansa a ruku'i. Kawai da imami Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu, yana ta wannan abu ka fita, kar ma ka ta hanka lokaci. Shi yasa manzo Allah yake cewa zalika salatul munafiqin, mazala ce irin wannan sallan munafikai ne. Mazala ce zai zo na tada kwantan ana sallah har sai ya ga lokaci ya ƙure, sai ya zo mazala ya ce ya zo ya diddungura ta guda hudu, ya diddungura ta, kaji sai mazala bai ce yusalli arba'an ba, sai ya ce diddungura ta guda hudu, sai an gama sai ya fara a diddungura, baya son ma sallah ta yi tsayi. Na uku al-mu'adhdhin yughfar lahu mada sautihi, mai kiran sallah iya inda muryar shi ta je, iya wannan tazarar ana gafarta mishi na zunubi. Ko mun gane hikimar da yasa galibi duk abu sai kaji Allah ya ce kaza an yafe ma, kaza an gafarta ma zunubi. Ubangiji na so ya raba ka da zunubi ne dan kar ka je lahira ka samu kes da Allah. Idan a littafin ka ba zunubi, ai kai ma baka bukatar sai an gaya maka dan aljanna ne ai, ko? Amma akwai zunubi a littafin ka, akwai yaki. Sayyidina Umar ya ce inda zan je lahira ina da zunubi kwaya ɗaya a cikin littafina, ya ce hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ga Ubangiji ya gafarta min wannan zunubin, ya ce in tafi aljanna, na shiga sannan hankalina zai kwanta. Sayyidina Umar da manzo Allah ya ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Ali fil janna. Annabi ya kira su ya ce suna cikin aljanna. Ruwayar wannan sahabin da yake cewa wata rana mun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun rasa shi, muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai afwan, ruwaya da take muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai muga manzon Allah ya tashi, irin tashin da alama mutum yana yanzu zai je dawo din nan, yace kawai sai muka ga manzon Allah bai dawo ba, can kuma muka ce kai to me faru ne? Sai hankalin mu ya tashi, muna zaune mu sahabbai, sai hankalin mu ya tashi, to me faru? Annabi bai dawo ba. Ya ce ni kawai sai na ce bari je in nemi ina annabi ya shiga. Ya ce sai na bi sawu sai nake tunanin ba inda annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga sai wannan lambun da ya zo bakin wani lambu. Ya ce amma sai na zagaye lambun gaba daya
wallahi yace na rasa ina ne kofar lambun, na duba na gaba kofa. Yace sai na fara bin ƙasa yace sai na ga irin yar kofa da ake dan budewa ruwa idan ana bayi, idan ruwa yayi yawa ba ana bude mishi auto ne dan fita ba dan kare ya bata bayin da aka yi ba. Yace sai na ga kofar bai wuce kurege ya shiga ba. Yace na sa hannu dinga tono har sai na samu inda zai dauki jikina in shiga. Yace na sunkuya na shiga, ina shiga yace sai na tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin lambun. Manzala ya zauna bakin wata rijiya ya sa kafafuwansa guda biyu a cikin rijiyar. Manzala da ya ji tahowa na sai ya ce waye wannan, sai ya ce ne ya ma'aikin Allah. Annabi ce me ya kawo ka? Sai manzala muna zaune kace yanzu zaka je ka dawo, mun ko ka tashi tasowar da muke gani yanzu zaka je ka dawo, kuma sai muka ga baka dawo ba, shine hankalin mu tashi, ni kuma nazo na biyo sawu na ganka ne. Manzala sai ina ka shiga? Yace manzala ka ji kai sai inda na shiga. Manzala ya ce to abin da zaka yi shine ka koma ga can kofar inda lambun yake. Annabi na mishi kofa, yace ka tsaya a bakin kofar, duk wanda ya zo ya kwankwasa kofar nan ka bude masa wa bashirhu bil janna, kuma ka masa bishara da aljanna. To shi wannan sahabin ya baro dan uwan shi a gida yana alwala zai taho inda da annabi da wannan sahabbai suke, sai yake fatan Allah ya kawo wannan dan uwan nashi zo kwankwasa ya bude ya mishi albishir da aljanna. Yace sai zama naji kwankwankwan sai nace yawwa ga dan uwana da ma zai taho ni mana. Sai nace man bil bab, waya kofa? Sai yace Abubakarin. Sai yace Abubakar ne. Sai ya bude, sai ya ce ya manzo Allah, Abubakar yana kwankwasa kofa yana son shigowa. Manzo Allah sai ya ce ka bude masa kofa wa bashiru bil janna, kuma sagabbi ka masa bishara samun aljanna. Yazo ya bude masa kofa, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu ne kofa kuma ya maka albishir da aljanna. Sai na rufe kofa nace Allah ya kawo dan uwana, Allah ya kawo dan uwana ya samu aljanna. Annabi sai ya ce yanzu ma duk wanda bin kwasa ka bude mishi kofa ka mishi albishir da aljanna. Can yace ni don kwasa nace yawwa ga dan uwana nan, ina budewa ina tambaya waye? Sai ce Umar ne. Sai na zo ci kai na ma dan uwana ne zo mana. Nace ya manzo Allah, Umar yana nema a bude mishi kofa, a bude? Manzo Allah sai ce ka bude mishi kofa ka mishi bishara shi ma da aljanna. Yazo ya bude Umar kofa yace manzo Allah ya maka albishir da aljanna. Kun ga magana sai na Umar dan ina ne? Aljanna. Yace sai muka zo aka kwasawa, ina fatan dan uwana ne. Sai na ce waye? Sai ce Usmanu ne. Sai ce ya manzo Allah ga Usman ya kwasa kofa. Dukkan suka yi sa kafa cikin wannan rijiyar. Usman sai ya zo ce ya ma'aikin Allah, sai ce misali ce ya manzo Allah ga nan Usman ya zo yana kwankwasa kofa. Annabi ce ka bude mishi ka mishi bishara da samun aljanna, amma akwai bala'i a gaban shi da zai same shi. Shi manzo Allah ya ce maka bishara da aljanna bi balwan tusibuk, da wani bala'in da zai same ka. Can Annabi ya sa kafa a cikin rijiya, Abubakar ya sa kafa, Umar ya sa kafa, Usman ya sa kafa. Can sai ga sai na ibn Abi Talib ya wankwasa. Shi waye ne? Aliyu ya ce shi ma ka buɗe mishi ka mishi bishara aljanna. Da ya zo sai zama shi ba inda zai sa kafa ne, ba rijiyar ta riga ta cika. Sai ya zauna ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Umar a gaba yana kallon su. To wanda yake nuna maka yadda musulunci ya tsara. Sayyidina Umar fa duk da irin wannan garabasar da ya samu daga Annabi, amma cewa yake zunubi ɗaya a littafin shi ya je lahira, wallahi ya ce hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya ga Allah ya kankare masa wannan zunubi an ba shi aljanna. Zunubi ba ɗaya. Kuma ka rube da Umar ya rayu, shi ne fa mutumin da yake qiyamul layl a ƙarshen dare, a farkon dare. Manzala ya ce ya Umar, na zo wucewa na ji kana qiyamul layl, muryarka ka daga ta yi sama, kaɗan sassauta ta yi ƙasa kaɗan. Ya ce Abubakar kai ma na wuce na ji kana sallar dare, muryarka kuma ta yi ƙasa ƙasa, kaɗan daga kaɗan. Ya ce ya manzo Allah, ina wataran nakan kwanta an gaji, ba zan yi tashi wuce da daddare ba. Manzo ya ce ya manzo Allah, akwai dama in dinga wuce na a farkon dare? Manzo Allah ya ce ka dinga wuturinka a farkon dare. Shi ne fa sai na Umar da muke magana, wanda ya bada jinin shi da yaushe da duke shi addinin nan ya zo mana ga haka, wanda manzo Allah ya ce akwai musulunci yana da tsari da kariya da tsaro. Manzo Allah ya ce kafin a bankaɗa a balla wata kofa, manzo Allah ya ce daga an balla wannan kofar a cikin musulunci ba za a taɓa dina kashe-kashe ba a tashi kiyama, har sai ya ji majuj sun fito su ƙara shi yin kashe-kashen gaba ɗaya. Waye ne wannan kofar? Kisa na Umar ne fa. Manzo Allah ya ce an kashe Umar
to ku shirya kashe-kashe kawai. Wannan bandits, kidnapping, waye da kake ji, Boko Haram, lakurawa, wane ne dukka wannan sayin na tashin kiyama ne. Kashi sayyidina Umar kadai manzo Allah tabbata tashin kiyama ne. To amma duk da haka sai yake cewa akwai zunubi da hankali shi ba zai kwanta ba. Shi saka ganin manzo musulunci sai ya tsara mana duk abinda Allah ya tsara na ibada sai a ce kankara zunubai. Har sallan asbahi da kake kankara as-salawatul khams wa jumu'atul jumu'ati wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna masni wal kaba'ir. Mazala ya ce aikin da yasa aka ce kai sallar shi a dinga raba ka da zinubai, alwala raba ka da zinubai, aikin haji raba ka da zinubai, juma'a raba ka da zinubai, an gane azkar raba ka da zinubai, zuwa masallaci raba ka da zinubai. Duk wannan abin Allah ya tsara dan ya raba ka da dan zuwa lahira da zinubi bala'i ne. To shi yasa ladan idan ya kira sallah za a gafarta mishi iya inda mure shi ta je dan Allah madaukakin sarki ya bashi aljanna. روى النسائي وساول الألباني عن البراء بن عازب yake ce annabi Allah kara yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala as-saffil muqaddami. Allah madaukakin sarki da mala'ikunsa sun kasance suna yin salati ga sahun da yake na farko, sahun da yake daga liman sai shi. Allah idan aka ce salatullah alal abdi, salatin Allah ga bawa shine ghufranud dhunub, Allah ya gafarta maka zunubi. Kamar da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya alladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. To sai ka dauko inna fatahna laka fathan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da iyalan gidan Abi Aufa suka kawo zakkarsu, manzala sai ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ya Allah kai salati ga iyalan gidan Abi Aufa, kenan ya Allah kai kankarar zinubai, kai gafarar zinubai ga iyalan gidan Abi Aufa. Da haka Allah ya ma salati shine ubangiji ya gafarta maka zinubi, mala'iku su ma salati shine su nema maka gafarar zinubanka a wajen Allah. Ya Allah ganin bawanka wani, Allah ka gafarta mishi, Allah ganin bawanka wani, Allah gafarta mishi. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan bawa ya shigo masallaci yayi nafila ya zo yana jiran limami, manzo Allah ya ce mala'iku za su dinga tarbuta mishi yana sallah suna yin mishi gafarar Allah. Manzo Allah ya ce idan bawa ya alwala ya kwanta da shi, mala'ika su kutum Allah zai ajiye a kansa. Duk juyin da bawan zai yi a bacci, mala'ikan zai ce ya Allah ka gafarta wa wani, Allah ka gafarta mishi. Mun karanta hadisin a baya. Kenan ka kwanta da alwala gafarar zunubai ne. Manzo Allah ya ce wal mu'adhdhinu, shi kuma mai kiran sallah yughfaru lahu madda sautihi, ana gafarta masa iya nisan inda muryarsa ta je, wa yusaddiquhu man sami'ahu, kuma dukkan wanda suka ji kiran sallan shi za su gaskata shi a filin kiyama. Miradbin, shin wannan abin da ya ji kiran sallan nashi danye ne? Yanzu wannan gayyakin kiran sallan da ake a masallacin nan, wannan bishiyar dukkan ganyen da ka gani akan ta guda miliyan nawa ne, miliyan nawa Allah ne san adadin sa. Wallahi suna jin kiran sallah kuma za su ba da shaida a gaban Allah a kiyama. Shi yasa Allah ya ce yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Allah ya ce ranar da ƙasa da kuke takawa za ta ba da labarin ababen da kuka yi a kanta saboda ubangijinta ya mata wahayi. Daka wannan ganyen da kake kallo Allah zai musu suna jin duk abin da yake faruwa. Shi yasa Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce babu wani abu da kuke gani a doron duniya face yana tsarkake Allah, sai dai ku ne kawai ba kwa gane ya suke tsaftace Allah. Amma wannan ganyen yana subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, suna yi, bishiya na yi, karfe na yi, fanka na yi, kwan wuta na yi, komai na yi. Kawai Allah ya ce ku ne ba ku fahimta, amma suna yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inni la'arifu jabalan bi makka kana yusallimu alayya. Manzo Allah ya ce na san wani dutse a garin Makka kafin a bani annabta, annabi ya ce ina gane shi, in na zo cewa yana min sallama. Da haka dukkan wani abu da kake gai danye ya ji muryar ladan
a ran lahira zai ba da shaida kanka cewa ya Allah wani rana kaza karfe kaza ya kira sallah, Allah mun ji mun ba da shaida a kansa. Kuma ranar lahira kana buƙatar shaidu dama da yawa dan ubangiji ya tausaya maka ya baka aljanna. Shi yasa manzala da kanshi ma ya ce wa sahabbai lokacin da aka zo aikin hajjatul wada, hajjinsa na ban kwana, manzala sallallahu alaihi wasallam bayan ya musu nasiha ta ƙarshe din nan, wannan huɗuba ta ƙarshe zahabiyya wadda ta kawo ta da ruwan gwal, manzala sai ya tambaye su hal ballagtu, annabi sai ya tambaye shin na isar? Suka ce qad ballagta. Suka ce annabi kai, sai ce Allahumma shahad. Sai ce hal ballagtu, sai ce ana qad ballagtu, Allahumma shahad. Hal ballagtu, Allahumma shahad. Sai ce Allah ka shaida cewa na isar, su ma sun zama shaidu cewa na isar. Ashabu yanzu kaman katla baji, mutanen Uhud, mutanen da aka kashe su a yakin Uhud, afwan, mutanen da aka kashe su a yakin Uhud, manzala da aka tara su zai musu sallah, annabi ce ni zan tsaya a gaban Allah in ba da shaida a kanku. Kana bukatar shaida? Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah ya ce yaya lamarin da kasance ya Rasulullahi, idan muka zo da kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta, kai ma muka kawo ka ba da shaida kan wannan al'ummar ya Rasulullahi, ya za ka kasance? Dan Masudi ce ina karanta manzo Allah suratul nisa da nazo wannan wajen fa idza inahu tadrifa ne ce sai yarwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye dan manzo Allah zai bada shida kan mu, Allah ka sa muna cikin masu tsira. Sannan manzo Allah ya ce wa yabisin, haka nan duk abin da yake bushashe ma zai bada shida. Tsinke ya bushe, ganye ya bushe, zai bada shida akan ka, ka kira sallah. Walahu mithlu ajri man salla ma'a, manzo Allah ya ce kuma ladan da ya kira sallah yana da kwatankwacin ladan dukkan jama'an da ya kira sallah suka yi sallah da shi a masallaci, sanadiyan kiran sallah suka zo, manzo Allah ya ce ubangiji zai ba shi lada na adadin wa'annan mutanen. Shi yasa malamai suke cewa da manzo Allah ya ce al-imamu dhamin wal mu'adhdhin mu'tamin, liman mai lamani ne akan lokaci, mai lamani ne, mutane sun riga sun lamunce masa lokacin kiran sallah, sun aminta da shi ya gaya musu lokacin sallah yayi. Malamai suka ce shi yasa yana da matukar hatsari, yana da matukar hatsari limamin da bai da kwarewa akan lokaci, ladan da bai da kwarewa akan lokaci ya karbi ladanci. Idan yanzu baka da kwarewa akan lokaci kana ladan, sai ka kira sallah lokaci bai yi ba, mace tana gida tana jira lokacin sallah ya shiga, tana jin kiran sallan ka sai ta yi sallah a hai lokaci bai yi ba, sallan nan ta tafi bata yi fa, Allah bai karba ba, saboda inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawqutan. Allah ya ce mun wa kowace sallah lokacin shiganta da lokacin fitanta, ba yi sai lokacin ta ya shiga, lokacin ta ya fita, in kayi da uzuri Allah ya karama baka yi ba kai mai laifi ne. To sai ta yi sallah lokaci bai da kiran sallan ka, in ganganci da ganganci da sakaci ne, malamai suka ce Allah zai ɗauki ladan sallar ka ya bata ita wannan barin da ka baran mata, sai a baka barin da ka baran mata. Zira'i 60 haka za ku shiga aljanna. Kaga idan mutum na da zira'i 60 sai aka kara masa, yanzu aka barka da zira'i 60 wuyanka irin wannan wuyan nawa, ai muni zaka yi, muni zaka yi. To amma idan kana zira'i 60 tsawon wuyanka kuma ya kai tsawon wannan stand din wutan nan, ai duk sai ka fi mu kyau. Amma da masu a wallahi ka auna ka daura pole ɗaya akan ɗaya, tsawon mutumin da ya kai wannan kuma ka ce wuyansa irin wannan nawa, akwai damuwa yi. Amma idan wuyan shi ya kai tsawon wannan sai ka ce good, yanzu ne wannan shi wankan shi, wannan shine wankan da ya kamata dama. Allah ya sa mun gane. To sai mu tashi namba ta 4 ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka